Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka. A yau na kawo mana wani sabon website ne wanda za ka iya sayan data mai sauƙi ba kamar yadda ka saba saya ba. Kasancewa mun san normal price na data za ka samu 1 GB farashin shi shine naira 300 misali. Irin wanda ake bayarwa 200 for 7 days ɗin nan kowa ya san temporary ne, wasu layin baya jimawa yake dainawa. So amma normal price din shine 300 sannan kuma validity is 2 days, kwana biyu ne kawai. So wannan zaka sayi 1 GB akan farashin naira 250 sannan kuma validity wata ɗaya ne. Ko da baka yi amfani da shi ba zai kai har wata ɗaya kafin ya expire. Yanzu dai mu je kai tsaye cikin website ɗin ku gani yadda farashin nasu datan yake. Application da za mu yi amfani da shi shine Express Data, gashi nan kamar haka. Idan a YouTube kake kallo wannan bidiyon, ka shiga description na wannan bidiyon za ga link din sai kai download. In kuma ba YouTube bane, in WhatsApp ne za ka yi mun magana ta wannan number ga ta kan screen, zan tura maka da link din. Bayan ka dauko application ka shigo na ya kawo ka wannan fuskar, za ka shiga gurin wannan sign up din kamar haka. Bayan ka shigo gurin sign up din nan zai nuno maka ka sa full name ɗinka a nan, username ɗinka, email ɗinka da phone number, sai address, sannan sai wannan gurin referral username optional, gashi nan za ka sa wannan abba58 ɗin, sannan sai ka yi gaba ka creating password ɗinka. Suka ce minimum length 8 characters, su kai guda 8 mixed with characters. Password ɗinka ana so su kai guda 8 sannan ka yi mix ɗinsu da characters, shine misali kamar ka ce haka. So sai ka zo ka taɓa wannan I agree the terms and conditions kamar haka, sai ka yi sign off. Ok, idan ka ga username ɗinka bai ba, kana da buƙatan ka ɗan ƙara mishi wasu nambobi a gaba. Yanzu kamar haka bari mu ƙara wannan mu gani. So bayan ka gama da wannan sai ka danna wannan sign up ɗin. Bayan ka taɓa wannan I agree the terms and conditions ɗin. So kasancewa ni na riga na buɗe account, kaga ba buƙatar sake buɗewa kenan. Zan je in yi sign in ka ga yadda ake siyan data da shi da kuma yadda za ka yi amfani da shi. So yanzu bari mu sa mu yi sign in. Kamar yadda kuke gani, bayan ka buɗe account wannan fuskar shine dai kawo maka. Sannan kuma daga nan gurin ne za ka riƙa sai ka sa kuɗi a cikin wallet ɗinka na wannan website ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wallet balance ɗina yana da 250. Sannan kana so ga farashin datan su, za ka zo ka shiga wannan pricing ɗin. Bayan ka shiga wannan layuka guda 3 ga su a nan, sai ka shiga wannan gurin pricing ɗin, zai kawo maka wannan fuskar. Yawwa sai ka scrolling zuwa ƙasa. Yanzu bari mu fara da MTN. Kun gani 1 GB 250 in kana smart user. Account ɗin da yanzu muka buɗe ba mu yi komai a kanta ba, ita ne smart user. Reseller kuma za ga wannan ɗin sai ka upgrading to reseller za ka samu ragin naira 10. Top user kuma yana da ragin naira 15. Duka dai validity monthly ne, wata guda ne. So domin ka sayi data bayan ka gama register da wannan website ɗin, ok, in ka shigo daga nan fuskar farko kenan sai ka scrolling ƙasa domin ka sa data. Za ka zo nan gurin da aka rubuta account number, account name da bank name, shine account ɗinka na wannan website ɗin. To yadda za ka yi shine za ga suna da Wema Bank da kuma wannan Rolex Bank ɗin. So yanzu mu bari mu gwada da Wema ɗin kamar haka. Za ka zo ka yi copy na account number ka, yi copy ɗin shi. In ka yi copy sai ka fita ka yi minimize, ka je ka yi normal transfer da ka saba yi ma account ko ma wani irin account ne da aka yi transfer. Yadda ka saba yin transfer ma kowane banki, idan ka zo ka yi transfer ɗinka, in ka zo gurin banki wannan account number da kai copy
shine zaka sa a gurin account number wadda zaka tura ki. So in ya tambaye ka wani account number kake so ka tura wannan kuɗin, shine sai ka sa wannan account number da kai copy ɗin daga can gashi kamar haka. So zai nuno maka sunayen banki, kasancewar mu na Wema ɗin muka ɗauko gashi nan, sai mu zaɓi number 2. Kana zaɓen number 2 zai ce ka sa amount. Yanzu mu bari mu gwada da naira 1000 mu gani. Sai suka ce ka sa pin ɗinka domin tura wannan kuɗin. So bari mu sa. To kamar yadda kuke gani yanzu kuɗi ya tafi successful. Ok, kana dawowa cikin website ɗin ko kuma ce application ɗin, za ga kuɗin ka ya shigo. Oh sorry, a madadin ɗazu mu yi transfer 1000 na naira 100 ne muka yi, mun sa 02 mun yi kuskure. So amma ka sani duk wani transaction da za ka yi, in da ka turo kuɗi daga bankin ka zuwa wannan website ɗin, akwai charges naira 50. Ai kun ga da 250 muke da shi. So yanzu da muka turo naira 100 madadin muga 350 sai muka ga 300. Haka yana nufin cewa sun cire naira 50 charges ɗin da suke cirewa. Amma wannan ko 1000 ne zaka sa ko 10,000 ne, wannan 50 ɗin shine kawai suke da bukata. To domin ka sayi data, zaka zo ƙasa nan, shiga nan gurin buy data kamar haka. In ka shiga gurin buy data nan zai ce ma select network, ma'ana layin MTN ne, Glo, 9 Mobile, Airtel. Wanne kake so ka siya, sai ka zaɓi MTN misali tunda mu shine layin. Sai price, yanzu bari mu gwada da 1 gig 250. Sai ka sa mobile number ka a nan ƙasa, sai ka taɓa proceed. Za su tambaye ka, are you sure you want to purchase 1 gig data for this number? Sai ka duba number da kyau, in ka tabbatar shine number sai ka clicking OK. Ok, akwai transaction pin da zaka samu, manta ba mu yi bayani ba. Zan nuna muku yadda zaka sa wannan transaction pin da za su tambaye ka a nan wuri. So sai ka sa transaction pin ɗinka kamar haka, ka taɓa OK, sai ka ɗan jira shi. So za ga ya nuno maka cewa you purchase MTN 1 gig 250 naira for this number. Ya ka duba number da kyau. Ya ce ma view receipt, za ka iya kalli receipt, ma'ana shaidan cewa ka siya. For reference kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani da yadda komai. So gashi kamar yadda kuke gani har alert ya shigo daga kamfanin MTN. Za mu iya buɗe shi. Yanzu haka muna da data 1 gig akan wannan farashin, kuma validity 1 month. Wannan shi ne hanyar da za ka sayi data cikin sauƙi. Sannan ya maganan transaction pin kamar yadda na ce za mu gwada. Za ka zo ka shiga nan wurin layuka 3 nan, sai ka jawo ƙasa ga gurin da aka rubuta transaction pin, za ka shiga kamar haka. So zai nuno ma ka sa enter pin, re-enter pin. Wannan kasancewa mu mun sa ne nuno mana all pin da kuma new pin da kuma re-enter new pin. Amma in baka taba sa ba zai nuno maka enter pin da kuma verification, re-enter kenan. Shine kawai sai ka sa ka creating password guda 4 wanda ba za ka manta ba. Mun gode da kasancewa da mu da kai, sai mu haɗa bidiyo na gaba.